audio and video remix on the YouTube channel. Subscribe to DJ Amiel One TV. Sora Riza Papa Soti, DJ Amiel. When a DJ name is Shade and Soti Haka, eh? DJ Amiel Nepa. Dan dabara demin dabara within ita kira gashi ayo da san lalura in kaga wata zaka ga zara dani da ita babu mai ware gashi ayo ni da tabar ni tabar numa cikin tunani to inda ita babu mai sani bai zama dole balle a gani dan Allah dai ni da ku bari in ban fada ni dai da me ni ce mata soyayyar wiki da mata ni sa balle da samu kuma a yanzu fada yi kamu wallahi ni dai ba za ta samu ki da mu dai ba za ta zona kuma a yanzu a tire raina Iban ganin da cikin idona cikin dare balle marana ina tuna san ko a baya widina so ni ne ta sauya hankalina ni ne ta juya so inda bani karshen ta karya widina so dan saba karya akan ta ni ba za na saba karya aso ni bai mun ba mai yin sani ba zai mun ba har abada ba zai mun ba wallahi ni dai ban san ubin ki ko da ake makamanin ki ni ko na ce jiran aiki tunda a yanzu ba na kaunar ki ada na ce ni zan aure ki kudin kin juya kanki duk da haka ni ban zage ki na roke sarki shi zai shirye ki ya baki wanda zai aure ki yo zama ke da angon ki akan zai sa ni wannan shauki a rayuwa babu mamaki ni da kike ba ni da girki a kun a tashi dan hamulki ayo na samu ga mai zona muna rawa tare da juna maybe na zo rike hannuna duk mai zagin ki ni kiruna zan tofanta da hannuwana baby na zo yake kusana ni son ki dan baya kusana madare balle marana kar ma ta so tana da rana na dai da du kuma filina da wanda ya kiwa ina bai bai nake magoyana bai nake magoyana saurari za papa sauti daga DJ Amiel kuku anan Alhaji Musa ya
zaman aiki kan iya komai yace a kanki an shaida kina da kirki agun angonki kina da mulki Alhaji Musa shine mai sanki anan zan barki zan je zan ango Alhaji Musa gane gare ka zan so ka dan bani hankalinka banne a yau ta zan matarka tace mini zan ba kamar ka a rayuwa ka so mai sonka shine ka dai zai taimake ka dan ta ka sace yau da ka dace ko ba so bar mu mun so auren so ni ma na zo angonta dan gata kano garin sa sun iya tsafta ka bar madan su har ma da mata kaken halifu ba ta mudunta Alhaji Musa kano garin sa ana burata Alhaji Musa anan na barka auren so yau dai an daura Alhaji Musa ya zama ango banne a yau kin zama amarya banne a yau kin zama amarya a yau na hango dangi na ango sun zo bikin suna ta muruna hada da dangi na gun amarya da gan su kuma suna ta muruna ganan abokai ganan kawaye da gan su kuma suna ta muruna Kendike nawa yana da muruna kemgesta yazo da muruna gana mai yazo da muruna shadu ana ku yazo da muruna auren ku yau ne dai aka daura ine muku fatan alkhairi ku yau zama cikin annuri ine muku fatan alkhairi ku yau zama cikin annuri Nizani so, kizo mu zauna Amana so, zaman amana Ya zanda kaina, ina kike Ya zanda kaina, ina kike Farin cikina, bekore mun Bekin cikina, soye yuki Da shiga raina, betire mun Harfina nina, ina take Masoyi yana, uskoda min Turin zamana, labar gari Da yung uwana, utube wai Turin zamana, keche kadei Nabawa kaina, keche kadei Nabawa kauna, bizina so Nasambay sona, keche kadei Nabawa raina, tapay kiba agabashin
For more audio and video remix on the YouTube channel, subscribe to DJ Amian 1 TV.